bayani a kansa. Na farko aka ce samun isasshen bacci. Bari mu ji me neuroscientists suka ce dangane da isasshen bacci. According to brain plasticity theory, is that sleep is necessary for the neural organization and growth of the brain structure and functions. It is clear that sleep plays a role in the development of the brain in infants and children, and explain why infants must sleep upward of 14 hours per day. Wannan ra'ayin na brain plasticity yana nuna mana kenan domin samun ingantaccen tunani da kuma samun haɓaka kwakwalwa mai tsari da yadda za ta yi aiki yadda ya kamata, to dole sai an sami isasshen bacci. Kai ba ma wannan ba kadai, ya tabbata cewa samun isasshen bacci akalla na awa 14 a rana ga kananan yara yana taimakawa wajen girmama tunaninsu. Ta wani bangaren kuwa ga wanda shekarunsa suka wuce 17 kuwa akalla ana so ya samu bacci awa 7 a rana. Yana gaskiya bacci yana da amfani sosai a rayuwar dan adam, dan da samun isasshen bacci ne ma kwakwalwa za ta yi aiki yanda ya kamata. Ta dalilin isasshen bacci ne garkuwar jiki ita ma za ta samu ta yi aiki yanda ya kamata dan samu ta yaki kwayoyin cutar da suke kawo attack ga jikin dan adam. Saboda ta haka ne ta samun isasshen bacci ne ita garkuwar jikin da kuma organs din da suke jikin mutum suke samun hutu, ne yanda dan da dama idan mutum yana aikace organs ɗinsa ba sa huta yanda ya kamata. Yawanci vital organs suna samun hutu ne yayin da mutum ya kwanta yana bacci. Sabili da haka ne ma masana kimiyyar kwakwalwa sun rawaito amfanin bacci kamar haka. Function of sleep. According to the neuroscience, nevertheless, it is quite evident that sleep is essential for many vital functions, including development, energy, conservation, brain waste clearance, modulation of immune response, cognition, performance, vigilance, diseases, and psychological state. Wannan research is conducted on 21 April 2016. Wannan bayanin abin da yake nufi a nan shine da Hausa. Duk da haka an tabbatar da hujja mai karfi akan cewa shi bacci yana da tasiri akan abubuwa masu amfani ga rayuwar dan adam. Na farko, adana karfin jiki. Na biyu, haɓaka jiki. Na uku, tsaftace kwakwalwa. Na hudu, sabunta garkuwar jiki. Na biyar, tsaftace fahimta. Na shida, taimakawa wajen gudanar da aiki. Na bakwai, taimakawa mutum wajen taka tsantsan. Na takwas, da kuma kare cututtuka daban-daban. Shi kuma baccin nan da muke gani na biyu shine tsafta.